ba ne shi sayan wannan fili a wajen waɗansu waɗanda aka ba shi bai ma sani ba. to saboda haka su kuma 'yan kasuwa da suke haya a wannan guri ga kayan su an riga an rushe, ga filin idi ba ma na gwamnati bane na hukumar na masarautar Kano ne. Masarautar Kano su suka rubuto min yana gwamna suna cewa ana zuwa zo a ba su dama maimakon 'yan kwaya da kwace-kwace da ake a wajen fili, wannan fili ana amfani da shi sau biyu a shekara, da sallah karama da sallah babba. Kuma ka duba Ka'aba ma ai kantuna ne suka zagaye ta. Saboda haka masarauta suka ce suna so a ba su dama su samu masu gine-gine su ba su wannan guri su gina, sannan bayan shekara 25 duk wannan gine-gine da suka yi cikin da riba su maiwa da masarauta abin da ake kira BOT. Muka yi don musu haka, yanzu an gina wannan